Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu yan uwa barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Kamar yadda muka yi muku alƙawari zamu nuna muku yadda za ku saita account number naku na Najafes. A farko zaka je ka kwafo URL Facebook naka kamar yadda muka nuna muku yadda ake yi kwafi a baya. Zaka zo ka shiga account ɗinka na Najafes kamar haka. Dan uwa kafin mu shiga cikin bidiyon ka inda na idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shirye mu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma so ɗaya ake yi. To alhamdulillah bari mu ci gaba da yi muku bayani. Bayan account ɗinka ya buɗe na Najafes kamar haka, abinda zaka yi na gaba shine zaka zo nan daga ɓangaren ƙasa ga settings, zaka taɓa settings. Bayan ka taɓa settings zaka jira shi kamar haka yadda ko ga ina jira, sai ka ja shi yawa. Idan ya buɗe kamar haka, abinda zaka yi na gaba shine ku duba daga sama farko an ce choose file, shi zaka taɓa kamar haka. Idan ka taba zaka jira shi ya bude kamar ya zo da kuka ina jira. Ku lura da kyau nan daga bangaren gefen hannunka na dama ya ce upload, ma'ana idan kana da hoton da zaka saka musu shi zaka taba. Idan kuma daukan sabo zaka yi zaka taba wannan bangaren na gefen hannunka na hagu sai ka dauki sabon hoto ka saka a gurin. Bayan ka saka hoto sai ka ja shi daga sama kamar yadda kuke gani haka, sai ka ja shi kamar yadda kuke gani haka. Already na riga na seta account number na, to ku duba za ku ga inda aka sa bank name a wurin zaka sa sunan bankin ka, sai ka zo daga nan ƙasa za ku ga account number, ga yanan na saka nawa sai ka saka naka a wurin. Za ku ga account name sai ka saka account name ɗinka, ma'ana sunan da ka buɗe account ɗinka da shi kamar yadda kuka ga na saka nawa. To ku lura da kyau za ku ga Facebook URL, to a wurin zaka saka wannan URL Facebook ɗin naka, wannan URL Facebook din anan zaka sa shi. To yadda ake saka shin in ka taba shi haka zaka ga gidan ya bude, kai naka zaka ga empty ne tunda baka sa ba, sai ka aje kan yatsan ka kamar yadda ko ga na aje haka. Misali in ka aje kai zai nuna ma wani kala ne, misali zai nuna ma wani rubutu na daban. Bari in yi muku misali da nan wajen Arewa Online in share ta, za ku ga abin da zai bayyana a wurin saboda muku misali, saboda bana so in share wancan ne. To kuma idan kuka aje hannu a wurin URL Facebook naka ku abinda za ku gani kenan kamar haka, wannan da kuka gani sai ku taba paste. Kuna taba wannan paste din kawai za ku ga ya zauna. Bari muku misali, ga yana na taba kun ga URL Facebook nawa ya zauna a wurin. Bayan ka shigar da URL Facebook naka sai ka zo ka taba upload profile din nan, sai ka taba upload profile din nan kamar yadda ku gani. Kana taba upload profile din nan shikenan ka gama komai da komai. Ni na riga already na shigar da bayanai na, shi yasa bana so in sake taba wannan setting da na riga na yi a baya. Wannan shine a takaice da ake seta account number na Najafes da yadda ake shigar da URL Facebook a lokacin da zaka seta account number naka. Ina fata masu tambaya sun fahimci yadda ake yi. Saboda bidiyon kai tsawo zamu dakata anan. Ku biyo mu bidiyo na gaba don ganin yadda ake tax din rana suna baka naira 200. Idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shirye mu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma so ɗaya ake yi.